ki taho karki gunaguni ki far'a ko da fa kankani a me kike nufi ga na kawa a gare ki gaskiya ko in ce ni aniniya dukkan ku me kuke nufi rubun zance ne na dandazo ce daga wasa ne na da Harriet wuta za ki tafi saboda ka tun kina da sauran lokaci a duniya ki roki Allah ya yafe miki ba ke ba rahama Allah ba ke haka ake rayuwa cewa ta ce magana ta ce fada ta ce ku kashe min kafarta kuma kuna da ni ban mace ba na dishashi na zamanto a gajimare ga Allah kai ne ke ta yawa ashe da abin da yasa take ta bilimbituwa wani yaro take so dan auta ƙwarai kuwa wannan yaro ya hura mata kunne an ciga komai Allah ya yi maka sai kuma ce jin aure mai unguwa akan me zan aure tsoho sa'an babana na samu tinya yauwa dan gwari to yanzu mun zo ne ka ba da kudi ko da 300 ko 5 ka san ko mayan nama ne mayen nama ne dan auta da nama kamar kura yake yalla bai aka kawo wannan idan aka bashi a dai ya ci ko ya mutu a gida ko ya mutu a daji ba ruwan ku shikenan zalimin sarkin nan can bari in je in same shi in ga masa duk abin da zai same shi ban mace ba na dishashi na zamanto a gajimare ya Allahu ilahi jalla sarki ka taimake ni dan na sauko cikin mutane zuciyata